من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ɗan uwa musulmi maza da mata da muka haɗu a wannan farfajiya mai albarka ɗakin Allah a wannan masallaci dake jami'ar Abubakar Tafawa Balewa nan birnin Bauchi a yau 1 ga watan Ramadan shekara ta 1445 ta hijirar ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda kuma ta dace da 11 ga watan uku na shekara ta 2024 miladiya ina maka gaisuwa mai cike da aminci da albarka tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba gare ku gaba daya da wadanda ma za su saurare mu anan gaba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikumussalam yardar Allah gashi Allah ya saki hada mu da ku a wannan shekara ni'imar Allah ce ya zama an tsawaita rayuwarka har ka samu watan Ramadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce riskar azumin watan Ramadan ayi da kai kuma a sake yi da kai falala ce ta samun gafarar abin da ke tsakanin Ramadanan bara da ta bana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira As-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtanibatil kaba'ir Muna roƙon Allah dukkan kurakurai da muka yi da laifuffuka na ganganci da na kuskure na boye da na bayyane na dare da na rana Allah Ubangiji ya gafarta mana tun daga watan Ramadan na bara zuwa wannan watan Ramadan. Sauran laifuffukan mu a koyaushe Allah ya yafe mana. Abin da ya rage na rayuwar mu kuma sawa'un a cikin wannan wata da bayan sa Allah Ubangiji ya sa ya zama aikin alkhairi zamu cika a ciki. Duk rabon shedan Allah Ubangiji ya kwashe shi daga cikin rayuwar mu. Allah ya sanya mu zama masu rabon alkhairi a wannan rayuwa. Muri bace ta da rayuwa mai kyau kuma mu mutu mu samu kyakkyawan sakamako ko mu shiga cikin kyakkyawan makoma ta aljanna mazauni na har abada muna kuma yin addu'a dukkan wadanda suka rigaye mu gidan gaskiya daga kan fara zuwa yanzu cikin bayin Allah wadanda muka sani da wadanda bamu sani ba Allah Ubangiji ya gafarta musu gaba daya ya musu rahama muna kuma yin addu'a dukkan waɗanda a cikin wannan yanayi na yanzu suke cikin hali na kunci ko saboda ciwo ko jarabawa daga cikin jarabawoyi na Ubangiji na kaddararsa ko akan lafiyarsu ko akan kwanciyar hankalinsu ko akan amincinsu ko akan tattalin arzikinsu Allah Ubangiji ya kawo musu mafita da mu gaba daya Allah Ubangiji ya yaye bakin ciki da damuwa da talauci da kuncin rayuwa Allah ya kawo saukin rayuwa a nan kusa da nesa dukkan bayin Allah a ko ina suke musamman kuma ƴan uwan mu musulmi da suke cikin halin yaki a kasar Falastinu Allah Ubangiji ya ba su nasara ya daukaka su akan abokan gaban su da mu sauran ƴan uwan mu musulmi da suke cikin jihohi a nan Najeriya ko a wajenta waɗanda suke fama da masiba ko jarabawa ta ta'addanci ko rashin zaman lafiya Allah Ubangiji ya kawo su aminci albarkar wannan wata na Ramadan dukkan malamai masu karantarwa waɗanda suke ware lokaci domin isar da sakon Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata Allah ya saka musu da alkhairi dukkan mawadata waɗanda suke taimakawa da dukiyoyinsu wajen ciyar da mutane da ciyar da addini gaba Allah Ubangiji ya kara albarka da yaukaka arzikinsu dukkan iyaye waɗanda suke kokarin tarbiyyar ƴaƴansu da mazaje masu kokarin kula da iyalansu da mata masu kokarin biyayya ga mazajensu
da ƴaƴa masu kokarin biyayya ga iyayensu da dukkan mutane Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi akan ayyukansu na alkhairi. Allah Ubangiji kuma muna roƙon mu wannan ƙasa tamu Allah ya yawaita mana aminci da arziki. Allah ya daidaita shugabannin mu akan tafarki nagari. Allah Ubangiji ya riko da hannunsu akan yin adalci da yin daidai. Waɗanda suke da daidai Allah ya ƙara musu daidai ya ba su lada. Waɗanda suke kan kuskure Allah ya ga Allah Ubangiji ya gafarta musu. Waɗanda ba za su gyara ba Allah ya raba su da kujerunsu ya kawo waɗanda za su maye gurbinsu da alheri. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kuma dukkan waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a Allah ya karɓi addu'ar su tare da tamu. Sawa'un mun san bukatarsu ko ba mu sani ba Allah ya fi mu sani. Wannan masallaci na ATBU dukkan waɗanda suke tsayawa akan kula da karantar da mutane da tarbiyyar ɗalibai musamman kuma na karantarwa da muke yi ko a wannan wata ko ba a cikinsa ba Allah ya saka musu da alheri. Kama daga kan jagorori da manya-manyan shugabanni a kowane sashi a cikin wannan jami'a, babba daga cikinsu shine shugaban jami'ar gaba ɗaya Professor Abdulaziz Muhammad. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Sannan ƴan kwamitin da ke tsayawa da kula da abin da ya shafi al'amuran addini a wannan jami'a da kuma kula da harkokin karantarwa a wannan masallaci da sauran cibiyoyi na addini a wannan jami'a ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad S. Adam. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Sannan mu kuma da muke kokari wajen karantarwa da ku da kuke sauraro dukkan mu Allah ya tara mu a cikin ladan kai ma alaramma Allah ya biya wancan babban bukata. Yanzu sai mu shiga cikin Alkur'ani a ɗan taɓa mana karatu kafin mu shiga cikin gabatarwa. Idan ba ku manta ba wannan shekara da yardar Allah za mu shiga sabuwar sura, Suratul Ra'd. Idan ba ku manta ba tsohon karatunmu mun tsaya ne a ƙarshen Suratul Yusuf alayhi salam. Yau gashi Allah ya sake dawo da mu, za mu ɗora daga Suratul Ra'd. Amma kafin nan akwai bukatar saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yayi wani abu na alkhairi ku yi masa addu'a ta alkhairi, zan ɗan sanar da waɗansu bayin Allah da suka ɗauki nauyin isar da wannan karatun a waɗansu tashoshi da kafofi saboda mu yi tarayya da su akan ladar, waɗansu a matsayin wakafi don iyayensu, waɗansu domin lada ga kansu da sadaka, waɗansu kuma domin neman albarkar Allah da kuma haɗuwa akan ladan. Duk wanda ya saurara ya zama tare da su aka samu ladan. Akwai tashoshi da yawa to amma wanda ya zo hannuna nan zan iya ambatawa. A nan jihar Bauchi akwai gidan rediyo na Globe FM Bauchi wanda Muslim Umma ta nan ATBU ta ɗauki nauyi za a riƙa sawa ƙarfe 9, ƙarfe 8 na safe. Sannan kuma akwai gidan rediyo Premier Radio na Kano wanda ƙarfe 11 na dare, wanda Gerawa Rice Mills suka ɗauki nauyi. Allah ya saka musu da alheri. Akwai gidan rediyo Dala FM a Kano ƙarfe 9 na safe, wanda Alhaji Tukur Yusuf chairman CEO na kamfanin Rufaida Yogurt ya ɗauki nauyi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai kuma Unity FM da ke Jos wanda za a riƙa sawa ƙarfe 6 na yamma, wanda Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibzar ya ɗauki nauyi a Jos. Allah ya saka mishi da alheri. Akwai gidan rediyo na Sawaba FM da ke Hadeja domin jihar Jigawa, wanda Alhaji Muhammad Sambo Alhassan Mai chairman CEO na Boko Fertilizer ya ɗauki nauyi. Allah ya saka mishi da alheri. Akwai Vision FM da ke birnin Kebbi da kuma Equity FM shi ma da ke birnin Kebbi, wanda dukansu biyu Honorable Mansur Musa ɗan jami'a ɗan majalisar tarayya daga Jega ya ɗauki nauyi. Allah ya saka masa da alheri. Sai kuma Landmark Radio da yake Kwantagora, wanda
tare da kuma gidan talabijin na Tauraruwa TV wanda kamfanin Z&YT suka dauki nauyi matasan nan guda biyu Zaharuddin da Yusuf Allah ya saka musu alheri ya musu albarka na Tauraruwa TV karfe 4 zuwa 5 na asuba lokacin sahur na Landmark Radio na Kontagora karfe 10 na dare da kuma karfe 11 na safe sannan kuma sai gidan talabijin na Manara TV wanda Senator Obasani gwamnatin jihar Kaduna ya dauki nauyi Allah ya saka mishi da alheri karfe 7 na yamma sannan sai gidan talabijin na DITV Kaduna wanda Dr. Awal Ahmad mazaunin America ya dauki nauyi Allah ya saka mishi da alheri karfe 4 shima na asuba zuwa 5 kenan sannan sai kafofi guda 3 da Gift FM da ke Jalungo don jihar Adamawa don jihar Jalungo ai don jihar Taraba da kuma gidan radio na Atap da ke nan Bauchi da kuma gidan talabijin na Albani TV da ke Zaria wannan kuma duka guda 3 Alhaji Aminu Shaibu garkuwan kawoje ya dauki nauyi na gidan talabijin na Albani karfe 3 na yamma shi wannan wakafi ne domin kansa na Atap Radio karfe 5 na yamma shi kuma wakafi ne domin mahaifiyarsa Hajiya Maryam Allah ya jikanta da gafara na Gift FM Radio na Jalungo karfe 9 na safe wakafi ne domin mahaifinsa Alhaji Muhammad Shuaibu Allah ya gafarta masa sai kuma gidan radio BRC FM na Gamawa karfe 11 na safe Alhaji Tijani wani bawan Allah mazaunin Dubai ya dauki nauyi Allah ya saka mishi da alheri sai gidan radio Peace FM domin jihar Borno wanda kamfanin virtual engineering suka dauki nauyi wanda dama su suka saba daukawa Allah ya saka musu da alheri sai kuma abin nan Sunna TV da director ta Dr. Ibrahim Umar Jisina ya saba daukan nauyi da kansa ba riga ya ambaci lokaci ba sai kuma gidan talabijin na Hausa TV dake Kamaru su ma ban ji lokacin ba dukan waɗannan Allah ya saka musu da alheri sai kuma mu tashar mu ta Al-Umda TV da yake YouTube duk wanda yake so yana iya gani a lokacin da ake ko bayan an gama sai kuma Facebook live stream shi ma namu sai kuma na WhatsApp ga waɗanda za a sa musu wanda za su samu daga baya sai kuma godiya ta musamman ga waɗansu bayan Allah guda biyu Alhaji Suleiman Muhammad Wakili wanda a da shi ya saba daukan na gidan radio Sawaba FM dake Jigawa kuma wanda ya fi kowa sa gudumawarsa akan marayun da muke daukan nauyin su a nan masallacin Allah ya saka mishi da alheri sai kuma yanzu nan muka samu gudumawa da nake muku albishir dukan ku dalibai ga aboki na bawan Allah da yanzu muke bude tafsirin nan tare da shi Alhaji Muhammad Alhaji Aminu Ahmad mai kamfanin Tiamin Rice wanda ya dauki nauyin in Allah ya yarda daga kan gobe za ku ga an fara kawo abun bude baki an saba kowace shekara gwamnati ke daukar nauyi to an ce yau an yi azumi an tashi amma dukan ku an ga ana zanzare ido ba kawo komai ba to Allah ya sa yanzu aka gaya masa kuma ya ce in Allah ya so ya dauka kuma za a rika yin abincin da mutane 100 kullum za su samu Allah ya saka masa da alheri wannan shine abin da zai sa dukan mu haɗu tare a cikin neman ladan mu muna karantarwa su kuma suna wayata
adawa suna kuma yin amfani da dukiyoyin su muna yi musu addu'a da su da duk masu yin aiki irin wannan Allah ya kara albarka gare su da dukiyar su da kuma biya musu bukatu na alkhairi baka ba tare da bata lokaci ba za mu shiga kai tsaye cikin wannan sura mai albarka suratul ra'd za dan taba mana karatun ta sannan yau zai zama introduction ne kawai akan wannan sura gobe kuma insha Allah sai mu fara tafsirin ta alarama ta ba mu ji أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را نعم تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون نعم الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون الله يمك البركة wannan kadan ne kuka ji daga wannan sura mai albarka suratul ra'd wannan sura an rada mata suna suratul ra'd saboda a cikin ta a aya ta 13 Allah ya ambaci ar-ra'd wa yusabbihu ar-ra'd bihamdi wal mala'ikatu min khifati abinda ake nufi da ar-ra'd shine tsawa ko araduwa wannan rukukin da ake ji a yayin da ake ruwa ko ko za a yi ruwa wannan sura bisa ga zance mafi rinjaye an saukar da ita ne a Makka duk da waɗansu malamai suna gani a Madina aka saukar da ita amma waɗanda suka fi rinjaye cikin magabata Abdullahi dan Abbas Sa'id ibn Jubair Mujahid ibn Jabar Ata ibn Abi Rabah Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas da kuma Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri duk sun ce a Makka aka saukar da ita wannan sura ita ce sura ta 13 a cikin jerin gwano na surorin Al-Qur'ani idan ka dauko daga suratul Fatiha wannan sura tana kunshe da ayoyi 43 tana kunshe da kalmomi 854 tana kunshe da harufa 3450 wannan sura babban abin da ke kunshe a cikin ta na sako shine sakon Allah da dama
shine mafi rinjaye a cikin surorin da aka saukar a Makka. Wato sako na tabbatar da gina imani a zukatan mutane da kuma tabbatar da tauhidi kadaita Allah da bauta kadaita shi a cikin ayyukansa, kadaita shi a cikin sunayensa da sifofinsa, da kuma kadaita shi a cikin cancantarsa da bauta ba tare da abin tarayya ba. Sannan kuma surar tana fito da matsayin Al-Qur'ani da bayanin mu'jizar Al-Qur'ani da kuma darajojinsa da ilimummukan da suka kunda Al-Qur'ani ya kunsa na al'amuran da suka shafi addini da al'amuran da suka shafi rayuwa. Idan ka dauki wannan sura daki daki zaka fahimci cewa zamu amfana da yawa idan muka bi darasinta a cikin nutsuwa. Kadan daga cikin abin da zamu koya a cikin wannan sura, zamu koyi daya daga cikin jigajigan abin da take karantarwa, shine wato imani. Kusan dukkan rukunan imani din nan guda shida babu wanda wannan sura bata taba shi ba. Ta taba bayani akan imani da Allah, ta ambaci Allah a wurare da yawa. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'alal 'arsh. Ta ambaci Allah cikin Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Ta ambace shi cikin walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asar. Sannan wannan sura ta yi magana akan mala'iku, wanda yake nuna ishara akan imani da mala'iku cikin rukunin imani. Ta ambace mala'iku cikin wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Ta ambace mala'iku cikin wal mala'ikatu yadkhuluna 'alayhim min kulli bab. Ta ambace mala'iku cikin lahu mu'akkibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Kamar yadda wannan sura ta yi magana akan imani da manzanni, manzannin Allah gaba dayansu. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah li kulli ajalin kitab. Sannan kuma ta yi magana akan shugaban manzanni cikamakin annabawa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma gaskiyar risalarsa. Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umam litatlu alaihim alladhi awhayna ilaik wa hum yakfuruna birrahman. Ta kuma ambace shi a ƙarshen surar wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Kamar yadda kuma ta yi magana akan imani da littattafan Allah, musamman kuma imani da wannan Al-Qur'ani wanda shine gagara badau kuma gagara koyo a cikin dukkan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya saukar. Ta yi magana akan Al-Qur'ani da ayoyinsa tun a farko farkon surar Alif Lam Mim Ra, tilka ayatul kitab. Wannan ana magana akan Al-Qur'ani ne kamar yadda ta fassara da kanta a can gaba cikin walau anna qur'anan suyirat bihil jibal aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta. Sura ta yi magana akan imani da ranar kiyama a cikin wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a idha kunna tiraban a inna la fi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru bi rabbihim. Ta yi magana akan imani da tashin kiyama cikin la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Ta kuma yi magana akan rukunin imani na shidda, wato imani da kaddara cikin yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Da Allah ya magana akan iliminsa da kuma kaddararsa da ikonsa akan ya tabbatar da abin da ya ga dama, ya soke abin da ya ga dama, domin shine mai iko akan abin da yake so. Wannan sura ta karantar da tauhidi cikin dukkan nau'ukansa guda uku. Tauhidur rububiyya, wanda yake nuna aikin Allah, wanda yake nuna isar Allah, wanda yake nuna mulkin Allah da yanda Allah yake gudanar da kauni ba tare da wani ya taya shi ba, wanda kuma yake nuna abubuwan mamaki da ban kai akan yadda Allah yake gudanar da wannan duniya.
wannan tun daga kan farko farkon surar Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'alal 'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amr yufassilu al-ayat la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara duk zuwa karshen inda Allah yace inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qilun duk wannan bayani ne akan tauhidur rububiyya sannan zamu koyi yadda surar ta koyar da mu tauhidul asma'i was sifat wanda yake nuna yadda Allah madaukakin sarki ke da sunaye kyawawa da sifofi masu cikan kamala wanda da su ne ake gane girman Allah ake gane darajar Allah ake gane sifofin Allah da suke sa wa bawa ya kaunace shi kuma ya ji tsoron sa duka a lokaci guda a cikin nan ne muka ji inda Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar sannan kuma zamu ji kuma inda Allah madaukakin sarki ya karantar da mu wadansu darussa akan tauhidul uluhiyya wanda ke karantar da mu kadaita Allah a cikin bautar sa ta yadda babu wani da ya cancanta a bauta masa sai shi kadai kamar da ya kadaita a cikin rububiyya shi kadai ke aikace aikace ba mai tarayya da shi a cikin su ya yi halitta ya rike halittar ya gudanar da halittar idan ya ga dama ya kauda ita daga rayuwa ba tare da sa hannun kowa ba haka kuma shi kadai ya cancanta a bauta masa tunda shi kadai ne ke yin wadancan ayyuka ba tare da wani ba mun ji wannan kuma zamu ji shi a cikin qul mar rabbus samawati wal ardi qulillah qul afattakhadtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a wannan duka magana ce akan tauhidul uluhiyya wannan sura kuma bayan gina tauhidi da imani ta kuma yi magana akan yadda ake gina addini ta hanyar ibada da sauran aikace aikace na wanda aka umarce ka sallah zakka da sauran ayyuka na addini wanda in ka hada su da imani sune suke gina addini gaba daya sannan bayan su kuma abin da ya shafi mu'amala tsakanin bawa da bawa abin da ya shafi alkawari abin da ya shafi amana abin da ya shafi sada zumunta abin da ya shafi kyautayi tsakanin al'umma wanda shi zai cika wa mutum rayuwarsa bayan ya cika addini haƙƙin Allah sai kuma ya cika mu'amala na haƙƙi tsakaninsa da mutane duk wannan zamu koya a cikin inda Allah madaukakin sarki yayi jerin gwanon bayani akan bayin Allah nagari waɗanda suke da nagarta ta addini da nagarta ta mu'amala alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salah wa amru wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata sanai fadi sakamakon su ulaika lahum uqbadda sanan Allah yayi magana akan karshen sakamako na aljanna inda Allah yayi magana akan aljanna da wadanda za su shiga wa man salaha min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim sannan kuma Allah yayi magana akan yan daya gefen wadanda suka ki su kyautata ibada na haƙin Allah suka ki kuma su kyautata mu'amala na haƙin sauran mutane walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar wadanda suka bata rayuwarsu basu bautawa Allah ba suka kuma cutar da sauran mutane Allah ya ba su dama suka bata basu ci amfanin wannan damar ba suna da ƴan uwansu basu hada zumunci da su ba yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal alqawla dake tsakanin su da mutane yanquduna al-mithaq ballantana kuma abinda ya shafi idan Allah ya ba su shugabanci ko wata dama akan dukiyar mutane su kuma suna barna su yi cuwa-cuwa su yi babakere akan dukiyar mutane su kuma kiyin adalci a cikin al'amuran mutane suna bata kasa wa yufsiduna fil ard irin waɗannan Allah ya tara su a matsayin tsinannu ulaika lahumul la'natu kuma Allah ya ce dukkan su ƴan wuta ne walahum su'ud sannan bayan haka wannan sura bayan ta karantar da mu addini kuma ƴan boko akwai abin da za ku koya a cikin wannan sura wannan sura tana daga cikin surori na Al-Qur'ani da suke da
wato ayoyin da za su zama jagora musamman kuma a bangaren kimiyya da fasaha musamman a bincike na ilimin dan adam da kuma ilimin rayuwa wannan sura tana da wadansu ayoyi da kwararru a sanin kimiyya wadanda kuma suke da sanin kimiyyar alqur'ani suke iya gane yadda alqur'ani ya zama damba da yake bude idon mutum wajen saukin gane yadda Allah madaukakin sarki ya sahale al'amura da ake iya fahimtar su ta hanyar bincike na kimiyya da fasaha a cikin ilimin zamani a cikin ilimunmuka na natural science musamman bangaren astronomy bangaren soil sciences bangaren wato hydrology bangaren biology da dukkan bangarori da yawa na natural sciences wannan sura tayi magana akan su tayi magana akan yadda Allah madaukakin sarki ya nuna abubuwan mamaki a cikin sararin samaniya da abubuwan halitta wanda in ba bincike na kimiyya ba dan adam ba zai iya hango su ko ya gano su ba amma Allah madaukakin sarki ya bada isharar akan su wanda bincike ke iya sa a gano su ta hanyar astronomy rafa as-samawati bighairi amadin tarawnaha yanda Allah ya daukaki sama tayi kololuwa amma kuma ba tare da an sa ginshiki a ƙasa da yake tare ta ba wannan wani abu ne na ban mamaki a ilimin kimiyya da zai sa abu mai nauyi yayi sama kuma ba tare da wani abun da ya rike shi ba amma yana tsaye a sama Allah madaukakin sarki yayi bayani a cikin wannan aya wanda zai taimaki bincike akan ilimin astronomy haka kuma bincike akan wato bincike akan ilimin canjin yanayi wanda ake ce masa climatology wanda yake binciken yanayin wato hadari da yanayin tsawa da yanayin girgije da yanayin da ke canza al'amari a koma zafi ayi sanyi ayi ruwan sama a dauke ruwan sama da dukkan abubuwan da ake yin binciken su a bangaren wato a bangaren binciken kimiyya ta yanayi Allah madaukakin sarki yayi bayani akan wannan cikin huwa alladhi yuriikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati haka kuma ilimin da yake bincike akan ruwa idan Allah madaukakin sarki ya saukar da shi da yanayin yadda ruwa ke amfanan ƙasa ya amfani tsirrai ya amfani dan adam wanda wannan bincike ne a cikin kimiyyar hydrology Allah madaukakin sarki yayi bayani akan wannan cikin anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtabala saylu zabadar rabi'a kamar yadda kuma bincike na bayan ruwan ya sauka akan ƙasa yaya ake haɓaka ƙasa ta samar da amfani mai yabanya ya za a yi wata ƙasar kuma duk da ruwa ya sauka amma ba dole bane ƙasar ta zama ta dace da bada yabanya mai yawa bincike na kimiyya ke iya sa ka gane nan ƙasar gashi da alamar da jikan ruwa amma baya da kyakkyawan fertility wannan bincike ne na kimiyyar ƙasa na soil sciences ke iya sa a gano wannan wanda za mu iya fahimtar sa a cikin fadin Allah ta'ala wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'na wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul Allah yace a bayan ƙasa akwai wurare na filaye na noma mutajawirat suna makwabtaka da juna ga wannan filin ga wannan filin amma nan fertile land ne wannan kuma ba fertile land bane sai Allah ya ce mutajawira gashi suna kama da juna wannan an shuka dabinai wani dabino idan an shuka sai ya fito ya zama sinwan kwaya ɗaya ne amma sai ya fito da rassa daga tushensa wani kuma wa ghairu sinwan sai ya fito kwaya ɗaya yusqa bima'in wahid da dabino da inabin da tsiron da ake shukawa da wanda ake dasawa da wanda yake yado a bayan ƙasa da wanda yake yin dogon bishiya dukkan su yusqa bima'in wahid ruwa ɗaya Allah yake saukarwa gaba ɗaya akan su amma wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul Allah yake abun mamaki sai kaga wani yafi wani dadi wani yafi wani zaki wani yafi wani bauri wani yafi wani tsada wani yafi wani kuma duka a ƙasa ɗaya aka shuka bincike ne na ilimin kimiyya zai iya sa a gane a cikin qita'un mutajawirat
me ya dace in shuka anan kuma yaya quantity abin da zan iya tsammani wannan wurin zai iya bayarwa wannan duk yana cikin abin da za a iya amfana daga wannan sura ana kuma iya amfana akan shi kansa dan adam da halittarsa da abubuwan da suke composition din jikin dan adam a cikin ilimin biology ba shi dan adam kadai ba da dukkan sauran wato halittu wadanda suke da rai a cikin fadin Allah ta'ala Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad Allah yace kowace mace Allah shi ya san wannan macen menene zai iya shiga cikin ta menene wanda ko ya shiga zubewa zai yi ba za ta iya daukar ta ba wace ce kuma da idan ta dauka ma taghidul arham wa ma tazdad mahaifar za ta wato za ta iya wato tsukewa sai ya zama ba a dade ba an haifa sai a fi dan bakwai ni a fi dan wata shida a fi wani ma sai an sa shi a cikin umbuba wani kuma a yi wata tara kuma sai an kara wa matas dad sai ta kara da kuma a cikin dabbobi wata ta haifi kwaya daya wata ta haifi biyu wata ta haifi uku ko a cikin mutane a samu wata ta iya haifan ba kawai yaya biyu ko uku ba har a iya samu wanda ta haifi sama da haka Allah ya ce Allah shi ya san haka kuma shi ya san sanadiyar da take sa a haifi yaro daya ko a haifi sama da haka a haifi wanda zai cika kwanakinsa a haifi wanda shi kuma ba zai cika kwanakinsa ba bincike na kimiyya yana iya sa a gano wanda idan ta haifi wanda ta dauki wannan yaron za ta iya kaiwa ta haifa da kanta da kuma wanda ba za ta haifa da kanta ba wannan shine ma taghidul arham wa ma tazdad Allah ya ce duk wannan wa kullu shay'in indahu bi miqdar duk wannan a wurin Allah yana rubuce kuma Allah ya kaddara shi bincike na ku zai iya sa yanda za ku sauƙaƙa rayuwa wa mai haifuwa a gane wannan ba za ta haihu da kanta ba sai an taimake ta an yi mata CS wannan kuma za ta iya haihuwa da kanta wannan duka binciken na kimiyyar rayuwar dan adam da kuma gangan jikin dan adam da sauran halittu wannan zai taimaka wa dan adam wajen sauƙaƙawa kamar yadda Allah ya nuna ishara akan wannan aya haka kuma a cikin wannan sura za mu fahimci wato laws of positive and negative yanda ake samu a cikin ilimin kimiyya da kuma human psychology a ce wannan mutumin yana tare da abubuwa biyu kuma kishiyoyin juna ne wannan mutum mai fushi ne amma a lokaci daya kuma mai fara'a a lokaci daya wani mutumin kirki ne amma in ka zo masa a ɗaya ɓangaren kuma sai ka ɗauka ashe mutumin banza ne za a iya samun kuma wato wannan dai duniya koya maka cewa babu wani abu da Allah ya yi shi ya zama koyo shi iri ɗaya kowane abu za ka karance shi akan fuskokinsa duka biyu ta yadda in ya zo maka a wannan fuskar za ka iya mu'amalantarsa a fuskar da ta dace in ya zo maka a ɗaya fuskar kai ma sai ka zama chameleon ka koma ɗaya fuskar idan baka karanci kimiyyar sanin ɗan adam ta wannan fuskar ba za ku yi ta faɗa da mutane kuma ka kasa gane yaya wane yake amma in ka karance shi ka gane cewa a jikin kowane ɗan adam akwai abubuwa biyu positive da negative a cikin sauran abubuwa na abinda kake mu'amala da su ko motar hawanka ko gidan shiganka ballantana iyalanka akwai lokacin positive akwai lokacin negative shi yasa wannan sura ta nuna a cikin ayoyi da yawa yadda Allah yake halittar abubuwa abu ne guda daya amma yake kunshe da fuska biyu misali Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad da ragewa da karawa kishiyoyin juna ne ragewa da karawa Allah ya ce ana samu a cikin mahaifar mace a samu ragewa a samu karawa idan bincike bai sa ba sai ka dauka karawa zai yi tana iya ragewa kuma ayi asarar abin da ke cikin in ko ka dauka ragewa ne sai ka zo ka taba kana iya taba lafiyarsa ya zama bai yi rai ba saboda Allah ya kaddara wanda zai kara haka kuma Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi Allah ya ce duk daya ne a wurin Allah da wanda yayi magana a boye da wanda yayi magana a bayyane amma kai a wurin dan adam ba daya bane da wanda yayi magana a zuciyarsa yana kallonka da wanda yayi magana ya fito da shi ba iri daya bane akwai wanda in ka dube shi labarin zuciyarsa sai dai ka gani a fuskarsa amma ba za ka iya jin abinda zuciyarsa take faɗa ba Allah kadai shine alimin bi zati sudu to kai ka sani in kana mu'amalatar dan adam abinda ya koye kai ba za ka iya sani ba sai Allah ne kawai ya sani shi yasa har annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi munafukan da suke kewaye da kai la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum kai ba ka san su ba mu muka san su amma kokarin da za ka yi na kimiyyar mutane zai sa ka gane
wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Sai dai ka rinka binciken su ta hanyar me suke fada, sai maganar su ta baka alama akan ashi sharri yake nufi. Amma in kace zaka bi ta mutum haka kawai, a zahirin sai yana iya nuna maka positive, alhali negative. Kamar yadda kuma a cikin wannan sura zamu ji inda Allah madaukakin sarki yace huwa alladhi yuriikumul barqa khawfan wa tama'a. Allah shine wanda yake nuna muku walqiya, walqiyar tarazanar da ku, sannan a lokaci guda kuma ta baku hope. Da wannan walqiyar ne kuke tsammani za a yi ruwa, da wannan walqiyar kuma kuke jin tsoro idan aka yi tsawa za ta iya kashe ku ko ta kashe wani ko ta bata wani abu cikin abin da kuke so. Abu ɗaya ne, amma yana da positive yana da negative. Sai ka dauki positive din, sai ka kuyata yanda negative din ba zai cuce ka ba. Kamar haka ne kuma Allah madaukakin sarki yace walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Allah gare shi ne dukkan halittun duniya suke sujada gare shi. Wani yana yi ne don son rai, wani kuma yana yi don an sa shi dole. Don haka a cikin mutane da kake mu'amala da su, akwai wanda yana yin maka saboda dole ne, saboda wani abunka da yake fata ko saboda ya ga kafi karfin sa. Amma inda zaka daga ido a wurin ba zai yi daidai ba, shi ba zai taba yi dawar ba sai dai karhan. Don haka sai ka sanya zaka yi mu'amala da wanda ka san in ka bar masa amana zai iya tsayawa ya rike wannan amanar ko baka nan, shi wannan zai maka dawan. Amma akwai wanda sai karhan, kuma dukkan su kana bukatar su, ba zaka iya koran kowa ba, dole ka hado su. Mai dawan sai ka iya barin masa amana, mai karhan sai ka sa yayi a gaban ka, saboda akwai kwarewa zai yi mai kyau, amma shi sai an sa masa ido. Da irin wannan ne muka ji Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Allah yana buga muku misali akan gaskiya da ƙarya. Ai abubuwa ne kishiyoyin juna, amma Allah ya hada su a wuri guda. Kamar yadda Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Allah ya goge wani abu, wani abu ko bayan ya goge ya sake dawo da shi. Wannan yana nuna Allah a cikin kaddararsa, a cikin tsari na al'amuran gudanar da mu, akwai abinda zai iya faruwa da kai sai Allah ya canza. Wannan dalilin yake nuna bukatuwarka akan kullum kai addu'a. Allah zai iya ya kaddara cewa za ka yi hatsari a yau, amma in Allah ya ga dama idan ka yi addu'a kafin ka fita, sai Allah ya ce a goge hatsarin a mai da shi razana kadai, sai dai a zo a yi haka kamar za a buga sai ya wuce, sai ka yi tsaki amma ba ka yi jini ba kuma ba a yi rauni ba. Wannan shi ne ma'anan yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da ke canza kaddara sai addu'a. Addu'a tana iya sa da an rubuta maka za ka yi gajeren kwana, amma in kana addu'a akan Allah ya baka tsawon kwana sai Allah ya ce a kara masa, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Amma wa indahu ummul kitab, duk abin da kaga ya faru da kai to ya dace da abin da yake cikin lawul mahfuz, dama akwai abin da Allah ya rubuta shine zai faru da kai. Don haka addu'arka da kiyayewarka yana iya sa abin da da zai samu ni kai ba zai same ka ba. Idan ya zama kana da extra kiya a wajen tuki, kana da extra kiya a wajen me zaka ci, me zaka sa, wa zaka yi mu'amala da shi, ina zaka je ina ba zaka je ba, yana iya sa ka zama ka samu safety da security a waɗansu abubuwa naka. Wanda kuma bai da irin wannan sai je fada a cikin hadari, wannan duka yana cikin yamdullahu ma yasha wa yuthbit. Ba a yi wa Allah wayo, in Allah ya kaddara abu kaza zai same ka, amma idan kana daukan mataki na gyara sai Allah ya goge fitina sai kawo maka sauki. Wannan shine amfanin da dan adam zai rinka taka tsantsan domin Allah ya rinka goge masa matsala, ya rinka kawo masa abin da ya dace. Sannan